yanzu shi wanda ya mun dukan babban yayin nan an ce mun bai da lafiya. Wa'anda suka yi maka duka ba mutum ɗaya da ke ka ba, mu dai ba mutum ɗaya baka gani ba. Shi ne ya jagora ai, shi ne leader ai. Okay. Da bai kira su a waya ya jagoranta ba su zuwa. Shi ne leader. Yanzu bai da lafiya, ka san Allah ɗaya ne ko? Wallahi ko Qur'ani zan iya dafawa. Ba a zauna an yi mitin akan shi an ce a haɗa mai naira miliyan 10 ba. Ba a zauna ba. Irin yadda aka yi nawa aka ce mutum fa yana daga Kano fa wanda take Kano take Zaria fa ana kiranta ta zo fa. Kamar irin an kama wani Bello Turji Barau. To in mutum yana da matsala in kina Kano irin wannan zaki taho da gudu. Ku mai maganin matsalar nan ko kuma ta maganin matsalar nan dan Allah ya ba za mu so junan mu ba. Ya ai dan ka ga mun magana da gudu zan ji maganar ka saboda me? Ka mun wani abin da dole in ji maganar ka dole ne. In yi magana? Wani dole sosai. Okay, ba da. To kai yanzu why America? Dan me idan mutane sun zo sun maka nasiha kake zagin su? Dalilin da yasa idan mutum ya zo live yake zuwa irin ya ce shi na Allah ne na annabi ne zai zo ya mun nasiha ni kuma a live ba zai yi ka zo live ba. Ai ka kai private ka bi ni ka mun magana kuma na saurare ka. Gaskiya ne. So wanda suna ganin mutane suna neman kawai irin a san su ne publicly. Abin da yasa na an samu wannan tambayan da na ce ba zan ƙara zuwa irin live ba saboda wannan saddaunan da ya zo ya dan cidin duniya ta ban ji daɗin wasu abubuwa wasu amma kai kana da followers ɗinka kana da mabiyanka kuma ga abin da kake a TikTok kana musulantar da mutane ne. So dole in amince ma saboda na san kai ba ka zo ka tozar tare bane ko ka zo ka nemi wani suna da ni ko followers da ni. Already kana da su. Ko kaɗan ban da wannan manufan ko kaɗan wallahi. Ka musulantar ba adadi. Hakikanin gaskiya mutane za su yi mamakin bayanin da zan yi maka yanzu. Ni har ga Allah wa mutane ni ne nan zo nake faɗin wannan maganar. Wannan bawan Allah har yanzu ni ina mishi kyakkyawan zato mutumin kirki ne. Na san wasu za su yi mamakin wannan maganar. Duk wanda kuka kalla Allah ya halicce shi a duniya yana da abu guda biyu a cikinsa. Yana da alkhairi yana da sharri. Sai dai wanne ne yafi yawa? Shin alkhairin ne yafi yawa ko sharrin ne yafi yawa? Hakikanin gaskiya wannan bawan Allah tabbas kowa ya san tarihin shi ko kuma ya san lamarin shi ga abin da ya faru a social media game da shi. Amma ban samu ko kuma ban kalli wanda ya tsaya ya ce wannan bawan Allah bari ya yi magana mu ji shi. Ba zai iya yin bidiyo shi ya yi magana ba saboda menene a lokacin nan kowa na jin haushin shi har yanzu da yawa mutane suna jin haushin shi ba za a tsaya a saurare shi ba saboda shi ma abin da yake gabatarwa ne ko kuma batsan da yake gabatarwa a live ɗinsa. Amma ni duk da haka tun da shi ɗan uwana ne mutum a hasali ma musulmi ne ni zan tsaya in saurare shi zan ba shi lokaci na saboda yanzu a bayanin da ya faɗi dukan ku ku san ba wannan bawan Allah kunci ne ya kai shi wannan matakin. Ya taimaka mutane da yawa a rayuwa to a lokacin da ya nemi taimako aka juya masa baya. Tabbas ni a wannan al'amarin Allah san lamarin Muhammadu ta da mutane da su yadda wani yake gaskiya za a ko da ba za ka za su ɗan rike wani yake ɗari bisa ɗari ka gane mun san baka ji daɗi ba amma kuma ina son ɗan baka wani labari don Allah ni na gaya maka a private kuma a nan ni ba zan yi maka wa'azi ba ba zan ce maka ƙarar la ƙarar su saboda ni ba malami ne ba yawa mutane su shaida ni ba malami ne ba amma kuma ina so ne ka bani hankalinka magana ce zan yi maka ta hankali ba zan ce maka ƙalar la ba zan ce maka ƙalar rasul ba. Magana ta shine dan uwa akwai wata baiwar Allah ta kare mutuncinta ta kare mutuncin da tarbiyyar da iyayenta suka bata har Allah ya bata dama ta samu wani ya aure ta
ta kai mutuncinta har gida, har Allah ya bata haihuwa, ta samu ɗiya. Again sai Allah ya bata wani ɗan ɗa, ya kasance a duka ɗiyan nan nata ma ta fi son wannan ɗan ɗan. So a lokacin da ta samu cikin wannan ɗan ɗan, wata 9, a ƙarshen wata 3 kafin ta haifu, ba ta iya yin bacci. Baccin awa 1, awa 2 za ta yi kaɗai, wani lokacin ma rabin awa. Har aka samu lokacin haifuwa ya zo. A ranar da za ta haifi wannan yaron, sawunta ɗaya yana aljanna, ko kuma sawunta ɗaya yana lahira, sawunta ɗaya yana duniya. Har aka samu wannan baiwar Allah ta haifu. Yaron nan ta kama kula da shi, ita ce cinsa, ita ce shansa, ta sha fitsarinsa, ta ci kashinsa, ta kashe kuɗinta, ta kashe dukiyarta akan wannan bawan Allah. Hasali idan bai ci abinci ba, ba za ta ci abinci ba. Ɗan nan nata idan yana yayi rashin lafiya, ba za ta yi bacci ba. Haka nan dai, ana nan, yaro har ya girma. A ya girman ma tana kula da shi, tana nuna mishi so. Har ya kai wani matakin da wannan ɗanɗan nata ya shiga cikin wani kunci na rayuwa. A lokacin sai ya samu wani application ne ana ce da shi TikTok. Sai ya kama buɗe live, yana kawo ɗan mata, yana maganan batsa da su, yana maganan baɗala da su. Har ya kai matakin idan an kalle ta, ya ce wance fa ita ce uwar wannan ɗan iskan nan wanda yake yin baɗala a social media a TikTok. Tana jin ciwon abun nan, alhalin ta san ita ta kama budurcinta, ta tsare mutuncinta, har ta je ta yi aure, ta haifo wani ɗanɗan kuma ya zo ya zubar mata da mutuncinta, ya sa ana mata kallon ƙasƙanci da wulaƙanci. Shin why America ɗanɗan nan nata ya mata adalci? Bai mata adalci ba. Wannan kai ne. Shin yanzu ɗanɗan nan nata haka zai mata sakayyan da ta ci kashin shi, ta sha fitsarin shi? Ai na san abin da nake ba daidai nake yi ba, na sani ba daidai ba ne. Alhamdulillah. Ba daidai nake. Why America? Amma alhamdulillah. Bannin ida sa zan ka za ka yi magana yanzu layi na ne. Ka saurare ni ma tunda na saurare. Tunda duka na sana kiran wayoyi kamar wadannan ta'adda. Na saurare ka saurare ni. Layi na. Irin layi ma ai. So shin yanzu wannan al'amarin ba komai ne ba zan ce maka duka, dan menene? Tunda kai alhamdulillah ga kanan da ranka, baka mutu ba, lokaci bai ƙure ba, kuma ni ina son ka, ina ƙaunar ka, kuma mabiyana suna son ka, suna ƙaunar ka. Why America? Allah ya maka wani bai wanda kai baka san da ita ba. Yau zan gaya maka gaskiya, kuma duk wanda yake son adalci ya kamata ya faɗi gaskiyan nan. Masha Allah, Allah ya baka wani farin jini wanda wallahi mutane da kuɗinsu suna neman wannan farin jinin sun rasa shi. Ka diba ha gani akawun nawa kace min ka bude 40 ko da wani abu ka bude, amma duk lokacin da aka yi bani in account ɗinka dan take zaka ƙara tara followers kamar da kiftar ido. Dan me? Saboda kana da farin jini da bai wanda Allah ya maka ɗaukaka a cikin al'umma, amma ka yi amfani da wannan baiwar da hanyar da bai dace ne ba kaɗai. Amma idan iya farin jini Allah ya baka shi iya gwargwado. Kuma gida irin koma permanent, ba wai bana zuwa ba, ina so koma irin permanent gida. Ko ba family ka gane, ya sama da ina gida ka gane. Ni dan uwana ina respecting din kowa, ina ne kai ina respecting din kai. Ina so in koma gida in ga na dan uwana yanda nake da tun can haka. Ina so in gana kuma wani normal yanda nake. Ba damuwa, insha Allah. Bancin haka al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kuma mutanen duniya, ina so ku san wani abu.
kowa a wannan duniyar ajizi ne, tare yake bai cika goma ba dan kuskure ne. So wannan bawa Allah yayi kuskure ba bai kuskure, but ya kamata menene a zo a rinka bayyana mishi billati hiya ahsan, a tsaya a saurare shi, ba a san meye damuwansa ba. Ni ba malami ne ba, malamai bai tsaya ya saurare su ba, dan me? Dan ni na bashi girman shi ne, na tsaya na saurare shi. Ya kamata mu rinka yin adalci. Ni ba zuwa ne ba in daure mishi gindi wai abin da yake daidai ne ko a ina so ne ku gane, mutum ka tsaya ka saurare shi, ka ji menene matsalan shi, ko da ba za ka mishi maganin wannan abun ba, ka bashi daman ya haife da abin da yake damun shi. abin da shi da ƙara alheri yake da ba da mamaki bayan gani ba ka gani ka ɗauka na darasi a ciki faɗa mana a kan